A madadin haɗaɗɗiyar ƙungiyar da'awa ta NPD wato Muslim Professional in Da'awa reshen jihar Kano tare da haɗaɗɗiyar gidauniyar Ado na Yaya Abdullahi Kibiya ANAC Family Work and Charity Foundation ce ke gayyatar ɗaukacin ilahirin masu ruwa da tsaki kan sha'anin harkar da'awa da ma sauran 'yan uwa al'ummar musulman ƙaramar hukumar Kibiya baki ɗaya. Zuwa wajen gagarumin gangamin taron ƙungiyoyin wanda aka yi wa lakabi da Collaborative Da'awa Outing wato haɗin gwiwar fita wa'azi da gudanar da ayyukan alkhairi da suka hada da da'awa wato kira zuwa ga addinin Allah, ayyukan tallafi, jin kai da inganta rayuwar al'umma. Wasu daga cikin shirye-shirye da aikace-aikace da aka tanada a yayin wannan shiri dai sun hada da gudanar da wa'azi gida-gida don kai sakon kira zuwa ga addinin Allah, gabatar da karatuttukan addini da ba da tallafin duba marasa lafiya da ba su magunguna kyauta wato free medical outreach wanda kuma ya hada da yi wa mutane 50 tiyata kyauta sai kuma duba dabbobi da ba su magunguna kyauta, raba tallafin da sauran kayan agaji ga mabukata, samar da ƙwararrun malamai domin karantar da addini da kuma ba su tallafin kekuna, gina rijiyoyi don samar da ruwan sha mai kyau ga al'umma da dai sauransu. Ba da taka gudunmawar wajen samun nasarar wannan taro don neman lada da ma kyautata rayuwar al'ummarmu. A don haka ne ma gamayyar ƙungiyoyin ke gayyatar ɗaukacin ilahirin masu ruwa da tsaki da suke da gudunmawa da za su iya bayarwa domin su shigo mu haɗa kai don samun nasarar wannan taro. Manufar mu a koda yaushe shine yaɗa addinin Allah da tallafawa marasa ƙarfi. Ana sa ran gudanar da wannan gagarumin gangamin tarurruka insha Allah daga ranar Juma'a 26 ga wata zuwa ranar Lahadi 28 ga wannan wata. A makarantar Fammar Central Primary School da makarantar Government Girls Arabic Secondary School Fammar duka a ƙaramar hukumar Kibiya da ke jihar Kano Daban Najeriya. Da fatan za a amsa gayyata don ba da taku gudunmawa. Wannan sako ne daga ciyaman na gidauniyar wato Alhaji Najib Ado Kibiya.